murmushi masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa. Yanzu taskar Kannywood take amo duka mako sabon fim sukan sako dan nishadi al'ada suke aro sun ka haska dan kukuyi ta karuwa kalli fim mai dumbin darasi na rayuwa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa. Wanga taska dama ce ga ku kadai za ku gana da taurarin arewa kaf jaruman nan da ke nisan ku ga sunan tambaya ma idan kun so ku yi musu kuma yi hoto don tarihi na rayuwa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce take kusa. Masu kallo sun bude ido biyu ba su fashin kallon mai ya faru du sun ga hoto ga sauti yana raɗau su yi ta message kullum su yi ta godiya ba su. Haka gidanka ya zama Habibu? Ɗazu fa naga wannan yaron fa yana zaune yana shan taba. To, kuma ya zan yi. Yanzu ba abu ba in yi magana a ce kishi na yayi yawa. Na cika baƙin kishi. Kwanakin baya haka je zan miki bayani kika hana ni ma in yi magana. To ai ni ban san haka abin ya zama ba. Wannan ai sakacinka ne wallahi Habibu. Ta ya za a yi ka bar karti haka kawai? Su zo su ringa zama a cikin gidanka suna bajiya suna abin da suka ga dama. Yanzu kai tsakaninka da Allah babu wani abin da kake ji a zuciyanka. Kuma ai ke kin san cewa wannan ba halina bane. Saboda ba wai abin da nake so bane. Saboda in dan abin da nake so ne ina yin magana za a ce na cika kishi. Ba za ki bar ni ba. Yi magana iyayen matata su ce min na cika kishi. Ga zance ga magana. Idan ne magana malamai su ce min ba haka ake kishi ba kaza. Na rantsi da Allah yanzu ji nake zuciyata an ji ka san te bindiga haka nake ji. Ai babu wani malami da zai ce maka wai ka bar haka kawai ka su ringa shiga gidanka su je su zauna ba tare da wani alaka na jini tsakaninsu da iyalinka ba. Ba. Kaga yanzu ka shiga ka je ka daura alwala ka tafi masallaci gashi can ana kiran sallah. Kuma abin da nake so in gaya maka daga yau kar ka ƙara barin wasu karti ka zo su zo suna shiga maka cikin gida su je su zauna haka kawai. Abu ne wanda ba zai yiwu ba. A to kuma ai an gama ai. Ka ji na gaya maka kenan. Amma dai ya kamata ku tashi ku je ku yi sallah. Kai, na raba ki mu da ke gani ko azar ba mu ba. Wallahi har yanzu babu wanda ko azar ba wanda yi. Wai har yanzu kuna nan da wannan halin naku na kin yin sallah akan lokaci? Ni ma ina ga sai da je gida zan hada da la'asar din nan dan na san lokacin magariba ya kawo jiki. Ko ya ka gani ne nawa? Da kyau virus gaskiya. Ka san wani abu ne? Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki alkurani ya kidanye adadin mutanen da ya cancanta su ga adam mace su ga kuma shashi na jikinta har izuwa fuskarta da tafukanta. Malam lissafo min su saboda in san a wani mataki nake kuma wani mataki ya kamata in ɗauka. To, da farko akwai mijinta, sai mahaifinta, sai kuma mahaifin mijinta, sai ‘ya'yayenta, sai kuma ‘ya'yayen mijinta,
waɗanda ba da ita suka haife su ba. Alhamdulillah, ina fahimta malam, ci gaba. Sannan kuma sai yayyanta maza da mata da kuma ƙannanta da 'ya'yan ƙannanta maza da mata. Sannan sai yaron da bai iya faifaye tsakanin mace da namiji ba. Ka gani, bayan waɗannan da Allah Ubangiji ya lissafa, duk mutumin da ya kalli matarka to wuta ya kalla, kowane ne shi a wajenka. A ayar nan tana da matuƙar muhimmanci malam, lallai zan yi amfani da ita irin ta mace. Ai kowace aya tana da matuƙar muhimmanci, kuma ba dan kai kaɗai aka saukar da ita ba malam Habibu. To ai malam, a baya ne aka yi ta zagi na wai kishi na yayi yawa saboda kawai na ɗauki matakin hana kallon matata, shikenan. Malam Habibu, kishi dole ne. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala ya garu wa gairatullahi an yafa alal mu'minu ma haramallahu alaihi. Manzo Allah yake cewa Allah da kansa yana yin kishi, kuma sannan kishin Ubangiji shine mumini ya aikata abin da Allah ya haramta masa. Wannan sun hadisin annabi na cewa ni na fi ku kishi, kuma sannan ni kaina Allah ya fi ni kishi. Kishi wajibi ne. Mutumin da ba shi da kishi shine addayus. Addayus la yadkhulul jannata. Wato addayus shine wanda yake barin kowa da kowa shiga wajen matarsa, kuma ba tare da hijabi ba, kuma ba abin da yake damunsa shi ko a jikinsa. Wannan shine dayusi. Ai ko daga ji wannan hadisi ne ingantacce da ayan nan. Tsaba, ya za a yi a ce kawai ka saki mata kawai sakatka kawai babu tsaro ba komai, kowa ya rinka shiga yana kallon matanka yadda ya ga dama. Ai yanzu na samu ilimi mai kyau malam. To malayu, ba fa cewa aka ka je ka garkama matarka a cikin gida ba za ta yi mu'amala da kowa ba. To kuma ba za ta fita ko ina ba. Akwai maganar ziyara tana kanta, akwai maganar neman ilimi. Dalili Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ku anfusakum wa alaikum an-nara wa quduha an-nasu wal hijara. Ku tsallakar da kanku daga barin shiga wuta tare da ahalinku. Haka ne. Kenan in kai ba za ka koya mata ilimi ba, wajibi ne ka sake ta ta fita ta je ta koyi ilimi. Wannan dole ne da nassin alkur'ani. Sannan kuma hakan ba fa yana bata dama bane ta yi mu'amala da kowane irin namiji. To har da ma classmate, ma'ana abokan karatu? Me classmate? Ta yi mu'amala da mata mana, yan uwanta. Ai ita mace ba a sake ta sakaka a bata dama ta yi mu'amala da kowane namiji ba. Na gode malam, Allah ya bar zumunci. Malayu, saurin me naga kana kai na raka ce. Malam, zan je gidana ne in yi wani gyara, zan yi amfani da wannan ilimin da na samu a gurinka. Na gode. Sai yanzu? Ai da na ɗauka ka biya wani wajen ne. Ina gurin malam ne, ina karɓan ilimi. Kin san kuma amfanin ilimi shine kai aiki da ilimin. Gaskiya mijin nan nake yana da mutunci sosai. Ilan ma maganganun da ake faɗa a kansa ƙarya ne. Wa ya gaya maka? Duk abin da ake faɗa a kan shi gaskiya ne. Ni ce na canja shi. Kuma kafin ya aure ni iyayena sai da suka kafa mai sharuɗa da yawa. Wani lafiya na ganka a haka? Wannan hula kuma fa? Kama ta yi. Lokacin sa hulun ne ya zo.
Allahu akbar. Ka tashi? Ranka daɗe, lafiya mai ke faruwa ne? Za ka ga me ya faru ɗan jakar uba. So goma ka tashi, so goma in sumar da kai. Wato banda iskanci a ƙasar Hausa ina aka taɓa yin haka, wani magidanci ne zai dakatti irin wannan sai rinka shigo mai cikin gidan aure. Dan Allah da annabi ku rabu da ni. Ku rabu da ni dan Allah. Saboda Allah, yanzu kaga ka karya ni, gobe ina da jarabawa a makaranta fa, yanzu ya kake son in yi saboda Allah. Ku ƙara zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rantse da Allah sai na muku abin da yafi wannan. Ni wallahi ba zan iya wannan rayuwar ba, gidan mu zan tafi, ba zan taɓa iya wannan rayuwar ba. Ki wuce gidan naku, ki wuce gidan naku. Aure irin wannan, in dai irin wannan ne, wallahi gwamman zauna har abada ban yi aure ba. Na san mai hali ba zai daina halin shi ba. Ai ni laifin birnin na gani. Ni ai in na zo wuce ta kofan gidan Habib ko kallon gidan ba na yi. Laifin na gani wallahi. Kai ma da ka san shi ken. Jarabawa banza, jarabawa rofi, ga jarabawa nan ka gani ai. Ga jarabawa nan ka gani. To ka taso? Fice min daga gida, fice min daga gida. An kutumar uba. Tun da ko ka karya shi, ya zai san hukuma ba za ta kyale ka ba. A sani a turmi a daka, a sani a turmi a kirba ni, ba hukuma ba. Ka zo DPO na san ganin ka. Me zan masa? In ka je ka ji abin da za ka masa. Buɗe ni mana mu je to. Habib, na ji labarin abin da ya faru ne. Shi ne na zo roƙi DPO saboda ya bamu belinka. Kuma daga can gurin aikinka an gaya min cewa tarin ayyukan da suke jibgi akan tebur ɗinka babu wani wanda zai iya yin waɗannan ayyukan. Idan kuma haka ta kasance kamfaninku zai iya samun mummunar asara. Banda ma wannan kawo. Na duba statement ɗinka da na yara. Babu wani dalili da zai sa mu kasa ba da belinka. Karci ka tara a cikin gidanka. Ɗayan ma akwai tabar wubi a cikin aljihunsa. Kuma ba su da dangantaka da cikin gidan. Ko kaɗan. Sai dai sun ce su classmate ɗin matarka ne. Shin kai ne ka gayyace su? An ka daɗe ni. Ina gayyaci ƙartun banza gidana. A ina rantsi da Allah ranka daɗe. Yanzu haka da zan koma in samu ɗaya daga cikinsu. Na rantsi da Allah bas zan karya shi. Kai Habib, kai matsala ta da kai kenan. Saurin zuciya. Ana ƙoƙari a bawa DPO haƙuri a daidaita magana. Kai kuma kana shigo da waɗansu maganganu. Ranka daɗe a yi haƙuri. Babu wani abu kawo. Ni a wajena ai mai gaskiya ne. Yanzu za ku sa hannu akan wannan takarda za mu tura zuwa kotu domin a can za a warware magana. Alhamdulillah. Tun da yanzu kotu ta wanke ka ba taimaka wani hukunci mai tsauri ba, to ai alhamdulillah, ni wallahi na zaci ma ɗaure ka za su yi. Haba Habibu, irin wannan duka haka? Kawai dai kuɗin jinya ne na biya, sai kuma taron 100,000 da aka ci saboda ɗaukan doka da na yi a hannuna. To ba dole a ci tararka ba? Kaga Habibu, wallahi ka rage zuciya don kada fa wata rana ka je kai kisan kai. Kuma ni ma ya kamata ne a fahimce ni. Idan aka fahimce ni ba za a taɓa ganin wannan zuciyar nawa ba. Kuma ni gani ne fa kawai jihadi ne na yi. Jihadin ne ma tun da ai mutuncin aure na kare.
haka kawai Habibu dan dai mutane kawai sun shigo gidanka sai ka kama su da duka kamar za ka kashe su. Yanzu ka duba ka gani fa, yanzu duk wayoyin mutane hotunanka ne kawai a kai ana yawo da sunanka. Ai ba wani abu ne umma, ba wani abun kunya ne. Duk mutumin da yake da hankali wanda ya san me yake abin da na gani zai yi na burge shi. Amma mutumin da yake da use mara hankali shine zai kalli abin a matsayin wani abin rashin hankali na aikata ko kuma wani abin dariya. To yanzu yaushe za ka je ka dawo da Faridan? Yau dinnan insha Allah zan je gida. Ina bata ma za su dawo da ita ko kuma ita da kanta za ta dawo, amma tunda ba su yi hakan ba ni zan je ni da kaina in ba samunta. To gaskiya dai gara ka je ka dawo da matar. Wallahi umma banda na kai zuciya nesa da zan sake ta ne a gaban mahaifin nata. Kaga Habibu ka ƙara haƙuri, duk da ni ma fa lamarin yarinyar nan fa yana ban tsoro. To wai ma yanzu me ake ciki ne? To mahaifin nata ya gaya min cewa zai mai da ita shi da kanshi, ya ma kira ni a waya ya ce min suna gidan, ya kuma bani haƙuri. Mahaifin mutumin kirki ne, kawai mai matsalar uwarta ce take ƙulla komai da kuma ita take ziga ta. Ni dai ina ma dai ganin ma kawai gara in dawo gidanka in zauna. Dan gaskiya lamarin nan naka sai ana samu ka ido. To dama make ce ai kika kirda ki dawo can din. Tuntun nake ta so ki koma kika yi kin fi so ki zauna anan ke kadai. Farida, wannan kukan ya isa haka ba. Saboda duk mutumin da yake da hankali wannan abin da na aikata yana kallon shi a matsayin ni ne mai gaskiya. Mahaukaci ne kadai zai ji labarin nan ya gaya maka cewa kana da gaskiya. A'a Farida, mutanen da suka faɗa hakan suna da yawa, kada ki jam'u. Yanzu shikenan haka zan ci gaba da rayuwa da kai. Bidiyoyinka da labaranka babu inda ba su zagaya ba. Shikenan in na wuce sai dai a rinka nuna ni. Wallahi ba zan iya wannan rayuwar. Yau to Farida in ban da ke, shin ke ce aka ɗauka bidiyon nan ne ko ni ne? Ni ne aka ɗauka fa a cikin bidiyon nan ba ke ba. In ma kunya ce ai ni ya kamata in ji kunya ba wai ke ba. Bari ka ji na gaya maka. Baka isa ka raba ni da classmates ina ba. Don su ne gata na. Ba shi da kake gani yana min amfanin da kai baka yi mu. A'a Farida. Ki iya bakinki. Ba zan san abin da zan faɗan ba. Ai ina gaya maka ne don ka sa ƙwaƙwalwarka ka rike shi a kanka. Ko da ka hana su zuwa gidanka, wallahi baka isa ka hana ni mu'amala da su a makaranta ba. Baka isa ka hana ni mu ci abinci tare da su, baka isa mu hana ni mu zauna inuwa ɗaya da su ba. To ba za ki iya rabuwa da ƙartin banza ba kenan. Kar ka ƙara kiran su ƙartin banza, ba ƙartin banza bane ba. Dan bashi da kake gani yafi ka ƙwaƙwalwa. Me kuma kake shirin yi yanzu? Tun da kin zaɓi ki zauna da ƙattan banza a kaina, to ki je can ku ci gaba da rayuwa da ke da su. Ni na sake ki saki guda. Ai da ukun ka ƙarasa, da saki ukun kawai kai mun ka huta. A'a, ba zan sake ki saki uku ba. Ai na da dara, na yi karatun ta nutsu. Saki ɗaya ma ya raba ni da ki. A sauka lafiya. Allah ya isa tsakanina da kai.
insha Allah ba za ka ƙara samun mata aure ba saboda babu inda bidiyon ka bai je ba. Insha Allah yadda ka sa na ji bakin cikin nan kai ma sai ka ji. Kai Farida, kar ki fusata ni. Tunda kika ga na sako hulan nan ki kiyayi kanki, ki nutsu. In baka ba ina iya yi miki komai da ba kya tunani. Bidiyo na dan ya yawo sai me? Ani tallata ni ma aka yi ai. Tallata ni aka yi. Wasu matan kuma irin mai hali na suke so. Ai kina tunanin ba zan yi rabuwa da ke ba? Ai tunda na rabu da Fa'iza wani katon banza ya aure ta. To babu macen da ba zan iya rabuwa da ita ba. Kiyaye ni. Yalla, ai gida. Jama'a Allah jama'an ƙwarai ina ce wani bayani ne kuma ina fatan kun ji daɗin kallon wannan fim ɗin. Bari miƙa ku gun abokin aiki na wato Aminu Sharif don mu ga me yake tafe da shi. Yanzu taskar Kannywood take amo duka mako sabon fim sukan sako don nishadi. Al'ada suke aro sun ka haska don kukwai ta garuwa kallifin mai dumbi. Masu kallo da waɗanda muke tare da su a ɗakin ɗaukan shirye-shirye muke muku marhabin lale da zuwa wannan zaure inda baƙonmu a wannan mako shine Habibu. Habibu mijin Farida a cikin shirin kishin maza. Habibu barka da zuwa. Masha Allah. A gurguje a takaice wani sako kake ganin shi wannan shiri naka na namijin kishi yake dauke da shi? Eto sakon ya ta'allaka ne ga zamantakewa tsakanin mata da miji, sannan kuma fahimtar juna da ke tsakanin iyayen mata da kuma iyayen mijin. Sannan sakon ya tafi direct ne ga yanayin yadda ya kamata ka yi reacting a lokacin da matarka ka tana wani behaviors da wasu ɗabi'u da bai dace ba da baka gamsu da su ba. Masha Allah. Akwai wasu sinasanai ne daga ciki wato fitowa wanda aka yi tafi burge ka ko ta taba maka zuciya a labarin wanda kake ganin har in a zahiri ne abin yanda kai shi fiye da ma yanda yake kake ko kuma akwai sin da nake dawowa in zo in samu matata a zaune da mazan yanayin yadda suke zaunen ma irin sun baje a cikin falo na gidana na gidanka ba dangin iya ba na baba so yanayin yadda na yi reacting abin ni kaina ya burge ni ko a gaske ne ina iya yin abin da ya fi haka. Masha Allah. Da yawa zaka ga akwai ɗabi'u da halayya yanzu wasu za a iya cewa ko gogewa ko wayewa wasu kuma za a iya cewa 'yan ba ruwanmu ne watakila saboda rashin alaka mai kyau tsakanin mata da mijin. A irin wannan matsaloli kai yanzu da aka nuna a cikin wannan shiri na namijin kishi waye kake ganin alhaki yake da babban laifi wanda ya samar da irin wannan taɓarewar? Mijin ne. Mijin shi ne da laifi saboda shi ya ba da gaban da za a yi haikan har hakan ta faru don da bai ba da daman ba so ba za ma a kawo ga wannan stage damar amincewa ta yi karatun ko kuma wata dama? A'a amincewa ta yi karatu ai ba laifi ba ne amma mu'amalantar da mazan to the extent da ta kai ga har ba a makaranta ba a taho gida za a yi group discussion irin zaman da ake yi na 'yan makaranta a tare a tattauna akan wata matsala ko kuma wani abin nan kuma ga dama duk da dai zamani ya zo da wayan nan za a iya yin group a WhatsApp a abubuwan da suka abin nan sannan kuma abin ya wuce a makarantar ma kuma ba wai a'a cikin mata za ka zo ka same ta ba a'a a cikin maza ana shewa ana a matsayin ki na matar aure? A cikin shirin akwai wasu 'ya'yan iska waɗanda suka zo ƙawayen nata da suke zuwa ko abokan nata da suke zuwa gidan su yi baɗala su yi abin da abin nan. Mun ga akwai guraren da har taɓa sigarin ma ake abin nan. Kuma akwai inda sirkarka ma ta zo mahaifiyarka amma yanayin yadda ma ta yi karɓan kamar dai bai dace ba ko al'ada ba ta yarda da irin wannan abubuwan ba. Kana ganin su mu'amala tsakanin mace da miji da kai abokai ko kawaye sukan canja tunani da tasirin
matar aure a gida in har mijin ya sake ke ko kuma sosai ma kuwa sosai ma ai shi yasa a lokuta da dama zaka ga iyayenmu suna ja mana kunne akan abota da mutanen da basu dace ba saboda aboki ko kuma kawa tana iya saka aboki yayi wani abin da bai yi niyya ba ko kuma a'a ba tarbiyar gidansu bane ba tarbiyar da iyaye suka daura shi bane akai abokanai suna da tasiri sosai ai da kawaye da yawa zaka ga yanzu wasu maza ko matan da suka fi korafi za a iya cewa wannan kulle ike yi shi ya hana ta zuwa gidansu baya so ta mu'amala wasu ma baya bata waya ko makamancin wasu ɗabi'u irin haka kana ganin waɗannan matakai ne na tsaro mazan suke nuna ko kuma wasu abubuwa ne da ake yi wanda ake wuce gona da iri mazan kamar nuna kishi da ko kuma ƙaunarsu ga matan me kake ganin wannan irin tsari da mutane suke da wannan tsarin gaskiya tsarin ya yi gargajiya da yawa ya takure da yawa to ya takure da yawa ka hana matarka ta je gidansu ta yi zumunci a wannan kuma an shiga wani abu na daban ko da yake kowa da irin yanayin fahimtar shi kuma kowa da irin yanayin experience da ya samu a zamantakewan aure da kuma yanayin tarbiyyar gidansu wani yanayin tarbiyyar gidansu irin babansu irin mai tsauri ne zai fita ma zai buga kwaɗo a ƙofa ya tafi da kin kasuwa sai ya dawo daga kasuwan zai sa a buɗe kaga irin wannan ai irin gidajen kenan da ake auna abinci kafin a fita kenan yawwa ko a lissafi in za ma ta je ko in uba ya dawo a ruga a guje a rarrafa kofa a bubbuya da irin wannan har kuma shi zamantakewa na aure zamantakewa ne na fahimta tsakanin mata da miji na fahimce ki kin fahimce ni mun zama abokanai wasa da dariya komai zan faɗa miki ma kuskure kika yi cikin lumana zan fahimtar da ke in ma ni ne ban yi daidai ba cikin lumana za ki fahimtar da ni ba sai an yi wani mayaji an yi hayaniya a'a. Kai a tunaninka a yanzu me yake janyo maza ake samun su da irin waɗannan kishi da zafi akan matayensu? Eto ai kishi a addinance ma ya kamata namiji ya yi kishi akan matarsa mata ta yi kishi akan mijinta saboda yana daga cikin abubuwan da suke daɗa sa aure ma ya karko lafiya su amma kamar yadda ka faɗa kowa akwai yanayin yadda ya fahimci kishin akwai irin yanayin halittan shi na kishin wani yana da tsaurarawa yana da zafi akan kishi wani kuma yana da fahimta yana da kula wajen gudanar da irin nashi kishin kowa akwai yanayin yadda ya ɗauki nashi kishin. Masha Allah. Mutane jama'a masu kallon mu kun ji yadda tattaunawar tamu take da baƙonmu wato Habibu mijin Farida. Akwai tambayoyi 2 zuwa 3 da za mu karɓa da gare su dangane da abin da ya shafi wannan shiri da muka kalla ga baki ɗaya. Akwai ga su na suna ɗaga hannu masu tambaya ko 2 ko 3. Hajiya ta can mai yawan nan ruwan ɗorawa ɗin nan ta saƙo. Yawa bismillah. Muna baƙonmu barka da zuwa. Yawa barkan ki dai. Ni tambaya ta shine shin irin wannan kishi haka da kake yi har cikin zuciyarka ko kuma acting ne kawai sha'anin fim ne ya zo ma da haka? Ina da kishi sosai amma ba irin wannan kishin na Habib ba saboda irin wannan kishin na Habib ya wuce misali ya wuce tunanin mutum gaskiya ba zan iya irin wannan yanayin irin wannan kishin nashi ba. To kin ji amsar tambaya ki ga wata nan a hannunmu na hagu bismillah. Kuna yi ma baƙonmu barka da zuwa tambaya na anan shine wannan action da ka nuna a kan shi kafin ka ɗauki mataki ka nemi iyayenta ka gaya mata ko dai ka ɗauke shi ne ofis kake yin shi. Yawa. Eto a zamantakewa na aure yana da kyau duk abin da ka ga matarka tana yi wanda ba daidai ba so kafin ku kai ga ka kai karanta ya kamata a ce kun samu kyakkyawan fahimta tsakanin kai da ita ka sanar da ita abin da take ba daidai ba ne ka ja hankalinta ta sake kuskure ka ja hankalinta saboda akwai wani abu da yake faruwa a zamantakewan aure duk lokacin da kana yawan kai karan matarka
gidansu ko kuma ita matar tana yawan kai karan mijinta gidansu, to ana zuwa a haifar da wata matsalan da bai kamata matsalar ta zo wannan stage ba, saboda akwai abin da tsakanin kai da matarka za ku yi ku daidaita, amma in ya kai ga 'yan uwa to tsakanin kai da ita kana iya yafe mata ko kuma ita ta yafe maka, amma su waɗancan da aka kai ƙara suka san ga abin da yake faruwa sai su kullaci abin su riƙe abin da har za su haifar da mutuwan aure. Lokacin to gaskiya ban kai karanta gida ba, ni da ita ne ta jawo hankalinta, so kuma ni ma kuma na zo na yi overacting akan abubuwan da take na ɗauki matakin da wataƙila bai kamata a ɗauka ba, amma ko ni ne a zahiri gaskiya na kan iya ɗaukan wannan matakin, saboda confirm in dai zan zo in same ka kana zaune da kai da matata ba dangin iya ba na baba, ba zan maka magana da baki ba gaskiya, zan sa hannu in buge ka puf. To sai mai tambaya ta ƙarshe ga wani bawan Allah ne yana daga hannu, bismillah. Mu ne ba kuma barka da zuwa. To me yasa kai ka san kana da irin wannan tsatsauran kishin har ka barta ta fara zuwa makarantar gaba da secondary, alhali ka san dole za ta yi mu'amala tsakanin maza da mata? Ban sani ba ko ka kalli farkon da aka yi banda wannan da ka kalla yanzu. A baya kishi nawa ya fi wannan da ka gani a yanzu. Kishin da na yi a bayan ya wuce misali, to sai ake tsoron a bani mata, to da aka zo za a bani ita wannan, to sai aka yarjejeniya tsakanina da iyayenta akan cewa zan barta ta yi karatu kuma zan barta ta yi abubuwan da take so in dai bai wuce misali ba, sai na ce na amince. So shi yasa sai na barta, to da na bartan kuma kazan mata akasari suna da wani wata irin matsala da idan ka ba su daman ɗauken wannan abin, ka ba su dama ka ce su ɗauke su aje a nan, to idan suka ɗauka sai ka gan shi a bakin ƙofa sun ƙara wucewa fiye da inda aka ƙayyade. To da na ba ta dama ta yi karatun, sai kuma abubuwan nata sai suka wuce misali, ta kai ga har kuma kawai ka zo ka ga matarka ka zo ɗaukanta a makaranta ka ganta a tsakiyar maza kattun maza, ana in abu na zo na cafkewa ma a ɗan ina dalili, babu dalili. So kaga ai ina jin watakila ai ban yi kuskure ba, saboda na ɗan ko da za a ce ku a cikin maza ta taso daga gidansu a ce ita kaɗai ce mace, to inda an yi aure ya kamata a san cewa an fasa ga wata mata aure ce da wani abubuwa. To muna godiya duk da tambayoyin, ina ganin duka a nan za mu rufe wannan zaure namu, kuma muna godiya matuƙa da aka samu dama aka halatta. Muna kuma fatan idan shiri na gaba ya zo wanda aka faɗo za a amsa mana gayyatar mu. Muna godiya Malam Habibu. Masha Allah. Masu kallo nan muka kawo ƙarshen wannan zaure, daga nan idan bayan mun tafi ɗan takaitaccen hutu za mu ƙarasa zuwa zaure na gaba domin ganin wani shiri ake ɗauke da shi a mako mai zuwa insha Allah. Buɗe taskar Kannywood da marmashi, masu kallo dama ce take kusa. Ayyafa, ina ce wani bayani ne, jama'an Allah jama'an ƙurai, yanzu za mu je mu kalli tireloli guda biyu wanda za mu kalli fim ɗinsu a mako na gaba, wato wasiƙa da kuma wata ɗaya. Bismillah. Barkanmu da kallon kishin maza, da fatan wannan shiri ya yi matuƙar ƙayatar da ku sosai fiye da tsammanin masu kallo, ko kuma in ce fiye da tsammanin ma ƙirƙira wannan shahararren fim. Kamar yadda kuka sani a kwanakin baya an yi namijin kishi wanda ya taka muhimmiyar rawa sosai kuma ya ja 'yan kallo matuƙa ƙwarai da gaske. To kuma a wannan karon ma kuma sai aka saki ci gabansa, inda aka juya sunan ya koma zuwa kishin maza, wanda a yanzu series ne, ma'ana zai dinga zuwa muku season 1, 2, 3 waye har zuwa illa masha Allah. Ma'ana dai za a yi mai tarin yawa, duba da yadda na farko yi matuƙar burge ku, kuma har mutane da dama suke nuna damuwarsu akan ba su so ya ƙare ba. To albishirin kuma so ya shahararren wannan shiri wato kishin maza, to wannan karan an kirkiro ne dogon zango, kamar yadda muke albishirin nan ba da dadewa ba za a sakar muku kishin maza season 1 episode 2. Baya ga nan kuma
kamar yadda kuka sani a 'yan kwanakin nan an dawo daga hutun fina-finai masu tarin yawa kamar su gidan sarauta, labari na, wannan da sunan dai fina-finai dai masu tarin yawa, sai bangaren allura cikin ruwa da dai sauransu. Kada na cika ku da surutu, bari mu tafi main point ɗin abin da ya kawo mu. Kamar yadda kuka sani, shi kishin maza fim ne wanda aka kirkire shi akan yadda mazaje suke nuna kishi akan matayensu, duba da shi kansa kishi idan ka yi shi ma ana kwatanta shi da sunna ce ta fiyayyen halitta, tunda da kishin ka ba za ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma kamar yadda yake nunawa, wasu suna ganin wannan kishin nasa yayi yawa, wasu kuma suna ganin ai abin da yi shine daidai. Duk da ma dai daga cikin ku za mu haɗe da ku a comment section, shin ya kuke ganin wannan kishin ya dace mutum ya nuna shi kamar duk yanda yake nuna nasa nan, ko kuma bai kamata ba, ya kamata a ce kishin bai kai haka ba. Na tabbata wannan fim din yayi matakar burge ku, kuma yayi matakar jin ra'ayinku, kuma na san kuna buƙatar ci gaba, to kuma ina mai muku albishir da izinin Allah sati mai zuwa ko kuma nan da dan karamin lokaci za a sakar muku season 1 episode 2, inda wannan fim din ya taka muhimmiyar rawa sosai, inda a cikin sati biyu ya tara 'yan kallo kimanin mutum 500,000 da 'yan kai. Baya ga haka kuma sai labari na dai kamar yadda suka fara shi, an fara da labarin su Sumayya ne da su Presdo da Lukman da kuma Raba Gardama, wanda a ƙarshe Raba Gardama ne yayi nasarar aure ta, wanda mutane da dama bayan faruwar haka suke tunanin ai labari na ya ƙare, don haka babu ta yadda za a yi ma ci gaban sa ya doru. To da sai ranan da ya ba wa masu faɗan haka mamaki, inda ya fito da sabon salo kuma mai matuƙar ƙayatarwa, wanda daga sakin season 12 episode 1 ya ja ra'ayin 'yan kallo masu tarin yawa, wanda tuni kafafen sada zumunta suke ta maganganu akan role ɗin da Raba Gardama ya ɗauka. To akwai abin da mutane ba ku sani da Raba Gardama ba, wanda yake taka ma'ana da sunan Raba Gardama a cikin ƙayataccen shirin labari na mai dogon zango, wanda ake haska shi a tashar Sayar Movies. Shi dama ba wai karamin actor bane ba, kuma ba ma wai a Najeriya yake acting ɗinsa ba, yana fitowa a fina-finan waje irin da fina-finan kudancin Najeriya da dai sauransu. To shi yasa za ku dubi yanayin acting ɗinsa ya sha bamban da acting ɗin jaruman mu na Kannywood, wanda dole ku dai ku sha mamaki, saboda dama ba wai karamin actor bane ba, dama yana acting a kudancin Najeriya da dai sauransu. Baya ga nan kuma sai gidan sarauta. Yadda ma dai gidan sarautar da ya gabata akwai role da Umar M Sharif ya taka da kuma Bintu ta taka, ma'ana Momi Gombe, wacce ta amsa sunan ta a cikin ƙayataccen shirin mai dogon zango wanda ake haska shi a tashar Abba Bashir Mai Shadda, wanda role din shine da Umar M Sharif ya kasance ya bar wa kaninsa Garzali ne ko ya auri wacce budurwar da yake so, kuma daga baya suka zo suke soyayya. To wannan yayi matakar taba darajar su da kuma sanuwarsu a duniya da kuma masoyansu, inda mutane da dama suke ta korafin su wallahi daga yin wani role din suka maji sun daina son su, sun ma fita akan su da dai sauransu. Duk da ma dai fin ne ba wai a gaske ba, kuma ta iya yiwa ito kuskure ne dai za a ce, ba zai ma a ce ta iya yiwa a wajen wasu mutanen su ce hakan daidai ba ne ba, kuskure ne kan. To amma sai dai har yau har gobe abin da muke so muna nusantar da mutane, shi duk irin waɗannan abubuwan ba wai gaske bane ba, ma'ana fim ne, wani wasan kwaikwayo ne na nishaɗantarwa, ma'ana entertainment kenan. Baya ga nan kuma sai mu dawo kan kishin maza, kamar yadda ya ƙare a inda ya mai da matarsa, ma'ana matarsa ta tun a dai tsohon fim ɗin suke nuna muku ya mai da matarsa bayan ta je ta auri wani, ta kasa zama da shi ne da matarsa. To amma kuma sakamakon yanzu sai yanayin asalin tsohuwar jarumar Hafsat Idris Barauni yanzu girma ya kawo ta da dai sauransu, uzurruka sun yawa, to shi ne aka sauya ta da Ƙawar Sumayya a cikin shirin Ƙawar Sumayya ta cikin shirin labari na. Shi ma da bangaren mahaifiyar tata ita ma duk aka dai an dai sassauye dai mutane da dama, inda kanin ta Garzali ko ne a asalin namijin kishi wanda ya guda da shekara 5 da ta gabata, to yanzu kuma an juya da wani mutumin na daban. To dai kamar yadda kuka sani a tsohon namijin kishi ai ya saki matarsa, inda ya mata saki 3, aka yi ta fafatawa, ya je wajen malami wannan, ya je wajen malami wannan, a ce ba za ta koma ba.
to kuma dai a ƙarshe ya samu ya haƙuri a auri wata. To bayan ya auri watan ne kuma ya aka samu aka rabu sakamakon tana kawo masa maza cikin gida da dai sauransu. Ga wanda suka kalli Kishin Maza season 1 episode 1, to ci gaban dai wancan namiji kishin ne. Ga duk wanda suka ga wancan suka ga wannan sun ci gaban sa ne. Shi kuma albishir din da muke muku da wannan, shi fa wannan fa mai dogon zango ne, za ku dade kuna jin daɗin kallon sa kuma ba zai ƙare da wuri ba. Kuma na ma kishi abu ne mai kyau da ya kamata kowane mutum mai hankali mai ilimi ya nuna akan abin da yake so da kuma iyalansa. Sai dai amma ya kasance yana yin sa cikin ilimi kuma da hankali, ba wanda zai kasance ya ma jawo ka rasa ma abin da kake kishin a kansa ba. To ubangiji Allah ya samu dace. Ga dukkan wanda suke da tambayoyi game da wasu fina-finai da ake haskawa yanzu kuma kuka ga shiru suka bace muku, ko kuma dai abubuwa dai like haka, za ku iya tambayar mu a comment section. Insha Allah za mu yi bidiyo ta musamman domin wayar muku da kai da kuma faɗa muku matsaya da kuma faɗa muku lokacin da za a dawo a haska. In kuma amma dakata ne ga baki ɗaya ma, za mu yi bincike daga majiyoyi masu ƙarfi kuma za mu sanar da ku ya. A sha kallo lafiya. Mun gode. Ga wanda kuma ba su da daɗin saka muku fim ɗin da muka yi a farko ba, da ƙarshe kuma muka fito muke muku bayani, to muna wa wasu baku haƙuri. Mun fito ne domin ma'ana mu yi mashin mai sanarwa game da akansa, saboda mutane da dama suna ta ƙorafi, suna ta zuba idanu za su yi zaton an saki season 1 episode 2 kuma sai suka ji shiru ba a saki ba. To ku ci gaba da bibiyar tashar. Insha Allah za a saka muku season 1 episode 2 nan ba da jimawa ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar. Barkanmu da kallon Kishin Maza, da fatan wannan shiri ya yi matuƙar ƙayatar da ku sosai fiye da tsammanin masu kallo, ko kuma in ce fiye da tsammanin ma ƙirƙira wannan shahararren fim. Kamar yadda kuka sani a kwanakin baya an yi Namijin Kishi, wanda ya taka muhimmiyar rawa sosai kuma ya ja 'yan kallo matuƙa ƙwarai da gaske. To kuma a wannan karon ma kuma sai aka saki ci gabansa, inda aka juya sunan ya koma zuwa Kishin Maza, wanda a yanzu series ne, ma'ana zai dinga zuwa muku season 1, 2, 3 waye har zuwa illa masha Allah. Ma'ana dai za a yi mai tarin yawa, duba da yadda na farko yi matuƙar burge ku, kuma har mutane da dama suke nuna damuwarsu akan ba su so ya ƙare ba. To albishirin kuma so ya shahararren wannan shiri wato Kishin Maza, to wannan karan an ƙirƙiro mai dogon zango. Kamar yadda muke albishirin nan ba da daɗewa ba za a sakar muku Kishin Maza season 1 episode 2. Baya ga nan kuma kamar yadda kuka sani a 'yan kwanakin nan an dawo daga hutun fina-finai masu tarin yawa, kamar su Gidan Sarauta, Labari Na, wannan da sunan dai fina-finai dai masu tarin yawa, sai ɓangaren Allura Cikin Ruwa da dai sauransu. Kada dai na cika ku da surutu, bari mu tafi main point ɗin abin da ya kawo mu. Kamar yadda kuka sani, shi Kishin Maza fim ne wanda aka ƙirƙire shi akan yadda mazaje suke nuna kishi akan matayensu, duba da shi kansa kishi idan ka yi shi ma ana kwatanta shi da sunna ce ta fiyayyen halitta, tunda dai kishinka ba za ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma kamar yadda yake nunawa, wasu suna ganin wannan kishin nasa ya yi yawa, wasu kuma suna ganin ai abin da yi shi ne daidai. Duk da ma dai daga cikin ku za mu haɗe da ku a comment section, shin ya kuke ganin wannan kishin ya dace mutum ya nuna shi kamar dai yadda yake nuna nasa nan, ko kuma bai kamata ba, ya kamata a ce kishin bai kai haka ba. Na tabbata wannan fim ɗin ya yi matuƙar burge ku, kuma ya yi matuƙar jan ra'ayinku, kuma na san kuna buƙatar ci gaba. To kuma ina mai muku albishir da izinin Allah sati mai zuwa ko kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci za a sakar muku season 1 episode 2. Inda wannan fim ɗin ya taka muhimmiyar rawa sosai, inda a cikin sati biyu ya tara 'yan kallo kimanin mutum 500,000 da 'yan kai. Baya ga haka kuma sai Labari Na. Labari Na dai kamar yadda suka fara shi, an fara da labarin su Sumayya ne, da su Presdo da Lukman da kuma Raba Gardama, wanda a ƙarshe Raba Gardama ne ya yi nasarar aure ta. Wanda mutane da dama bayan faruwar haka suke tunanin ai Labari Na ya ƙare, don haka babu ta yadda za a yi ma ci gaban sa ya ɗoru. To ga sai ranar da ya ba wa masu faɗan haka mamaki, inda ya fito da sabon salo kuma mai matuƙar ƙayatarwa, wanda daga sakin season 12 episode 1
ya ja ra'ayin 'yan kallo masu tarin yawa wanda tuni kafafen sada zumunta suke ta maganganu akan rol ɗin da raba gardama ya ɗauka. To akwai abin da mutane ba ku sani da raba gardama ba wanda yake taka ma'ana da sunan raba gardama a cikin ƙayataccen shirin labari na mai dogon zango wanda ake haska shi a tashar Sirri Movies. Shi dama ba wai ƙaramin acto bane ba, kuma ba ma wai a Najeriya yake acting ɗinsa ba, yana fitowa a fina-finan waje irin da fina-finan kudancin Najeriya da dai sauransu. To shi yasa za ku dubi yanayin acting ɗinsa ya sha bamban da acting ɗin jarumanmu na Kannywood, wanda dole ku dai ku sha mamaki saboda dama ba wai ƙaramin acto bane ba, dama yana acting a kudancin Najeriya da dai sauransu. Baya ga nan kuma sai gidan sarauta. Yadda ma dai gidan sarautar da ya gabata akwai role ɗin da Umar M Sharif ya taka da kuma Bintu ta taka, ma'ana Momi Gombe wacce ta amsa sunan ta a cikin ƙayataccen shirin mai dogon zango wanda ake haska shi a tashar Abba Bashir Mai Shadda, wanda role ɗin shine da Umar M Sharif ya kasance ya bar wa ƙaninsa Garzali Miko ya auri wacce budurwar da yake so, kuma daga baya suka zo suke soyayya. To wannan yayi matukar taɓa darajar su da kuma sanuwarsu a duniya da kuma masoyansu, inda mutane da dama suke ta korafin su wallahi daga yin wani role ɗin suka ma ji sun daina son su, sun ma fita a kansu da dai sauransu. Duk da ma dai fin ne ba wai a gaske ba, kuma ta iya yiwa ito kuskure ne dai za a ce, ba zai ma a ce ta iya yiwa a wajen wasu mutanen su ce hakan daidai ba ne ba, kuskure ne kan. To amma sai dai har yau har gobe abin da muke so muna nusantar da mutane shi duk irin waɗannan abubuwan ba wai gaske bane ba, ma'ana fin ne wani wasan kwaikwayo ne na nishaɗantarwa, ma'ana entertainment kenan. Baya ga nan kuma sai mu dawo kan kishin maza, kamar yadda ya ƙare a inda ya maida matarsa, ma'ana matarsa tun a dai tsohon fin ɗin suke nuna muku ya maida matarsa bayan ta je ta auri wani ta kasa zama da shi ne da matarsa. To amma kuma sakamakon yanzu sai yanayin asalin tsohuwar jarumar Hafsat Idris Barauniya yanzu girma ya kawo ta da dai sauransu, uzurruka sun yawa, to shi ne aka sauya ta da ƙawar Sumayya a cikin shirin ƙawar Sumayya ta cikin shirin labari na. Shi ma da ɓangaren mahaifiyar tata ita ma duk an dai sassauye dai mutane da dama, inda ƙaninta Garzali Miko ne a asalin namijin kishi wanda ya yi guda da shekara 5 da ta gabata, to yanzu kuma an juya da wani mutumin na daban. To dai kamar yadda kuka sani a tsohon namijin kishi ai ya saki matarsa inda ya mata saki 3, aka yi ta fafatawa, ya je wajen malami wannan, ya je wajen malami wannan, a ce ba za ta koma ba. To kuma dai a ƙarshe ya samu ya haƙuri ya auri wata. To bayan ya auri watan kuma ya aka samu aka rabu sakamakon tana kawo masa maza cikin gida da dai sauransu ga wanda suka kalli kishin maza season 1 episode 1. To ci gaban dai wancan namiji kishin ne, ga duk wanda suka ga wancan suka ga wannan sun ci gaban sa ne. Shi kuma albishir din da muke muku da wannan, shi fa wannan fa mai dogon zango ne, za ku daɗe kuna jin daɗin kallon sa kuma ba zai ƙari dole ba. Kuma dama kishi abu ne mai kyau da ya kamata kowane mutum mai hankali mai ilimi ya nuna akan abin da yake so da kuma iyalansa, sai dai amma ya kasance yana yin sa cikin ilimi kuma da hankali, ba wanda zai kasance ya ma jawo ka rasa ma abin da kake kishin a kansa ba. To ubangiji Allah ya sa mu dace. Ga dukkan wanda suke da tambayoyi game da wasu fina-finai da ake haskawa yanzu kuma kuka ga shiru suka bace muku, ko kuma dai abubuwa dai like haka, za ku iya tambayar mu a comment section. Insha Allah za mu yi bidiyo ta musamman domin wayar muku da kai da kuma faɗa muku matsaya da kuma faɗa muku lokacin da za a dawo a haska. In kuma amma dakata ne ga baki ɗaya ma za mu yi bincike daga majiyoyi masu ƙarfi kuma za mu sanar da ku ya. A sha kallo lafiya. Mun gode ga wanda kuma ba su daɗin saka muku fin da muka yi a farko ba, daga ƙarshe kuma muka fito muke muku bayani, to muna ma wasu baku haƙuri. Mun fito ne domin ma'ana mu yi mashimmiyar sanarwa game da akansa, saboda mutane da dama suna ta ƙorafi, suna ta zuba idanu za su yi zaton an saki season 1 episode 2 kuma sai suka ji shiru ba a saki ba. To ku ci gaba da bibiyar tashar, insha Allah za a saka muku season 1 episode 2 nan ba da jimawa ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar. Barkanmu da kallon kishin maza, da fatan wannan shiri ya yi matuƙar ƙayatar da ku sosai fiye da tsammanin masu kallo, ko kuma in ce fiye da tsammanin ma ƙirƙira wannan shahararren fim. Kamar yadda kuka sani a kwanakin baya an yi namijin kishi,
wanda ya taka muhimmiyar rawa sosai kuma ya ja 'yan kallo matuƙa ƙwarai da gaske. To kuma a wannan karon ma kuma sai aka saki ci gabansa inda aka juya sunan ya koma zuwa kishin maza, wanda a yanzu series ne, ma'ana zai dinga zuwa muku season 1, 2, 3 waye har zuwa illa masha Allah. Ma'ana dai za a yi mai tarin yawa duba da yadda na farko ya matuƙar burge ku kuma har mutane da dama suke nuna damuwarsu akan ba su so ya ƙare ba. To albishirin kuma ya shahararren wannan shiri wato kishin maza. To wannan karan an ƙirƙiro mai dogon zango. Kamar yadda muke albishirin nan ba da daɗewa ba za a sakar muku kishin maza season 1 episode 2. Baya ga nan kuma kamar yadda kuka sani a 'yan kwanakin nan an dawo daga hutun fina-finai masu tarin yawa kamar su Gidan Sarauta, Labari na, wannan da sunan dai fina-finai dai masu tarin yawa, sai ɓangaren Allura cikin ruwa da dai sauransu. Ka daina cika ku da surutu, bari mu tafi main point ɗin abin da ya kawo mu. Kamar yadda kuka sani shi kishin maza fim ne wanda aka ƙirƙire shi akan yadda mazaje suke nuna kishi akan matayensu, duba da shi kansa kishi idan ka yi shi ma ana kwatanta shi da sunna ce ta fiyayyen halitta, tunda dai kishinka ba za ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma kamar yadda yake nunawa, wasu suna ganin wannan kishin nasa ya yi yawa, wasu kuma suna ganin ai abin da yi shi ne daidai. Duk da ma dai daga cikin ku za mu haɗe da ku a comment section, shin ya kuke ganin wannan kishin ya dace mutum ya nuna shi kamar dai yadda yake nuna nasa nan, ko kuma bai kamata ba, ya kamata a ce kishin bai kai haka ba. Na tabbata wannan fim ɗin ya yi matuƙar burge ku kuma ya yi matuƙar jan ra'ayinku, kuma na san kuna buƙatar ci gaba. To kuma ina mai muku albishir da izinin Allah sati mai zuwa ko kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci za a sakar muku season 1 episode 2. Inda wannan fim ɗin ya taka muhimmiyar rawa sosai, inda a cikin sati biyu ya tara 'yan kallo kimanin mutum 500,000 da 'yan kai. Baya ga haka kuma sai Labari na. Labari na dai kamar yadda suka fara shi, an fara da labarin su Sumayya ne da su Presdo da Lukman da kuma Raba Gardama, wanda a ƙarshe Raba Gardama ne ya yi nasarar aure ta, wanda mutane da dama bayan faruwar haka suke tunanin ai Labari na ya ƙare, don haka babu ta yadda za a yi ma ci gaban sa ya ɗoru. To da sai ranar da ya ba wa masu faɗan haka mamaki, inda ya fito da sabon salo kuma mai matuƙar ƙayatarwa, wanda daga sakin season 12 episode 1 ya ja ra'ayin 'yan kallo masu tarin yawa, wanda tuni kafafen sada zumunta suke ta maganganu akan role ɗin da Raba Gardama ya ɗauka. To akwai abin da mutane ba ku sani da Raba Gardama ba, wanda yake taka ma'ana da sunan Raba Gardama a cikin ƙayataccen shirin Labari na mai dogon zango, wanda ake haska shi a tashar Sayar Movies. Shi dama ba wai ƙaramin actor bane ba, kuma ba ma wai a Najeriya yake acting ɗinsa ba, yana fitowa a fina-finan waje irin da fina-finan kudancin Najeriya da dai sauransu. To shi yasa za ku dubi yanayin acting ɗinsa ya sha bamban da acting ɗin jarumanmu na Kannywood, wanda dole ku dai ku sha mamaki saboda dama ba wai ƙaramin actor bane ba, dama yana acting a kudancin Najeriya da dai sauransu. Baya ga nan kuma sai Gidan Sarauta. Yadda ma dai Gidan Sarautar da ya gabata akwai role ɗin da Umar M Sharif ya taka da kuma Bintu ta taka, ma'ana Momi Gombe, wacce ta amsa sunan ta a cikin ƙayataccen shirin mai dogon zango wanda ake haska shi a tashar Abba Bashir Mai Shadda, wanda role ɗin shine da Umar M Sharif ya kasance ya bar wa ƙaninsa Garzali Miko, ya auri wacce budurwar da yake so, kuma daga baya suka zo suke soyayya. To wannan yayi matukar taɓa darajar su da kuma sanuwarsu a duniya da kuma masoyansu, inda mutane da dama suke ta korafin su wallahi daga yin wani role ɗin suka ma ji sun daina son su, sun ma fita akan su da dai sauransu. Duk da ma dai fin ne ba wai a gaske ba, kuma ta iya yiwa ito kuskure ne dai za a ce, ba zai ma a ce ta iya yiwa a wajen wasu mutanen su ce hakan daidai ba ne ba, kuskure ne kan. Amma sai dai har yau har gobe abin da muke so muna nusantar da mutane, shi duk irin waɗannan abubuwan ba wai gaske bane ba, ma'ana fin ne wani wasan kwaikwayo ne na nishaɗantarwa, ma'ana entertainment kenan. Baya ga nan kuma sai mu dawo kan kishin maza, kamar yadda ya ƙare a inda ya maida matarsa, ma'ana matarsa
tun a dai tsohon fim ɗin suke nuna muku ya mai da matarsa bayan ta je ta auri wani ta kasa zama da shi mai da matarsa. To amma kuma sakamakon yanzu sai yanayin asalin tsohuwar jarumar Hafsat Idris Barauni yanzu girma ya kawo ta da dai sauransu uzurruka sun yawa. To shi ne aka sauya ta da ƙawar Sumayya a cikin shirin ƙawar Sumayya ta cikin shirin labari na. Shi ma da ɓangaren mahaifiyar tata ita ma duk aka an dai sassauye dai mutane da dama. Inda ƙaninta Garzali Miko ne a asalin namijin kishi wanda ya yi guda da shekara 5 da ta gabata. To yanzu kuma an juya da wani mutumin na daban. To dai kamar yadda kuka sani a tsohon namijin kishi ai ya saki matarsa inda ya mata saki 3 aka yi ta fafatawa. Ya je wajen malami wannan ya je wajen malami wannan a ce ba za ta koma ba. To kuma dai a ƙarshe ya samu ya haƙuri ya auri wata. To bayan ya auri watan kuma ya aka samu aka rabu sakamakon tana kawo masa maza cikin gida da dai sauransu ga wanda suka kalli kishin maza season 1 episode 1. To ci gaban dai wancan namiji kishin ne. Ga duk wanda suka ga wancan suka ga wannan sun ci gaban sa ne. Shi kuma albishir din da muke muku da wannan shi fa wannan fa mai dogon zango ne. Za ku daɗe kuna jin daɗin kallon sa kuma ba zai ƙari dole ba. Kuma dama kishi abu ne mai kyau da ya kamata kowane mutum mai hankali mai ilimi ya nuna akan abin da yake so da kuma iyalansa. Sai dai amma ya kasance yana yin sa cikin ilimi kuma da hankali. Ba wanda zai kasance ya ma jawo ka rasa ma abin da kake kishin a kansa ba. To ubangiji Allah ya sa mu dace. Ga dukkan wanda suke da tambayoyi game da wasu fina-finai da ake haskawa yanzu kuma kuka ga shiru suka bace muku ko kuma dai abubuwa dai like haka za ku iya tambayar mu a comment section. Insha Allah za mu yi bidiyo ta musamman domin wayar muku da kai da kuma faɗa muku matsaya da kuma faɗa muku lokacin da za a dawo a haska. In kuma amma dakata ne ga baki ɗaya ma za mu yi bincike daga majiyoyi masu ƙarfi kuma za mu sanar da ku ya. A sha kallo lafiya. Mun gode ga wanda kuma ba su da daɗin saka muku fim ɗin da muka yi a farko ba. Daga ƙarshe kuma muka fito muke muku bayani to muna ma wasu baku haƙuri. Mun fito ne domin ma'ana mu yi mashimmiyar sanarwa game da akansa. Saboda mutane da dama suna ta ƙorafi suna ta zuba idanu za su yi zaton an saki season 1 episode 2 kuma sai suka ji shiru ba a saki ba. To ku ci gaba da bibiyar tashar. Insha Allah za a saka muku season 1 episode 2 nan ba da jimawa ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar. Barkanmu da kallon kishin maza. Da fatan wannan shiri ya yi matuƙar ƙayatar da ku sosai fiye da tsammanin masu kallo ko kuma in ce fiye da tsammanin ma ƙirƙira wannan shahararren fim. Kamar yadda kuka sani a kwanakin baya an yi namijin kishi wanda ya taka muhimmiyar rawa sosai kuma ya ja 'yan kallo matuƙa ƙwarai da gaske. To kuma a wannan karon ma kuma sai aka saki ci gabansa inda aka juya sunan ya koma zuwa kishin maza wanda a yanzu series ne ma'ana zai dinga zuwa muku season 1 2 3 waye har zuwa illa masha Allah. Ma'ana dai za a yi mai tarin yawa duba da yadda na farko yi matuƙar burge ku kuma har mutane da dama suke nuna damuwarsu akan ba su so ya ƙare ba. To albishirin kuma so ya shahararren wannan shiri wato kishin maza. To wannan karan an ƙirƙiro mai dogon zango. Kamar yadda muke albishirin nan ba da daɗewa ba za a sakar muku kishin maza season 1 episode 2. Baya ga nan kuma kamar yadda kuka sani a 'yan kwanakin nan an dawo daga hutun fina-finai masu tarin yawa kamar su gidan sarauta labari na wannan da sunan dai fina-finai dai masu tarin yawa sai bangaren allura cikin ruwa da dai sauransu. Kada na cika ku da surutu bari mu tafi main point din abin da ya kawo mu. Kamar yadda kuka sani shi kishin maza fim ne wanda aka kirkire shi akan yadda mazaje suke nuna kishi akan matayensu duba da shi kansa kishi idan ka yi shi ma ana kwatanta shi da sunna ce tafiyayin halitta tunda dai kishin ka ba za ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma kamar yadda yake nunawa wasu suna ganin wannan kishin nasa yayi yawa wasu kuma suna ganin ai abin da yi shine daidai. Duk da ma dai daga cikin ku za mu haɗe da ku a comment section shin ya kuke ganin wannan kishin ya dace mutum ya nuna shi kamar dai yanda yake nuna nasa nan ko kuma bai kamata ba ya kamata a ce kishin bai kai haka ba. Na tabbata wannan fim din yayi matakar burge ku kuma yayi matakar jin ra'ayinku kuma na san kuna buƙatar ci gaba to kuma ina mai muku albishir
da izinin Allah sati mai zuwa ko kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci za a sakar muku season 1 episode 2. Inda wannan fim ɗin ya taka muhimmiyar rawa sosai, inda a cikin sati 2 ya tara 'yan kallo kimanin mutum 500,000 da 'yan kai. Baya ga haka kuma sai labari na dai kamar yadda suka fara shi, an fara da labarin su Sumayya ne da su Presdo da Lukman da kuma Raba Gardama, wanda a ƙarshe Raba Gardama ne ya yi nasarar aure ta, wanda mutane da dama bayan faruwar haka suke tunanin ai labari na ya ƙare, don haka babu ta yadda za a yi ma ci gaban sa ya ɗoru. To ga sai ranar da ya ba wa masu faɗan haka mamaki, inda ya fito da sabon salo kuma mai matuƙar ƙayatarwa, wanda daga sakin season 12 episode 1 ya ja ra'ayin 'yan kallo masu tarin yawa, wanda tuni kafafen sada zumunta suke ta maganganu akan role ɗin da Raba Gardama ya ɗauka. To akwai abin da mutane ba ku sani da Raba Gardama ba, wanda yake taka ma'ana da sunan Raba Gardama a cikin ƙayataccen shirin labari na mai dogon zango wanda ake haska shi a tashar Sayar Movies. Shi dama ba wai ƙaramin actor bane ba, kuma ba ma wai a Najeriya yake acting ɗinsa ba, yana fitowa a fina-finan waje irin da fina-finan kudancin Najeriya da dai sauransu. To shi yasa za ku dubi yanayin acting ɗinsa ya sha bamban da acting ɗin jarumanmu na Kannywood, wanda dole ku dai ku sha mamaki saboda dama ba wai ƙaramin actor bane ba, dama yana acting a kudancin Najeriya da dai sauransu. Baya ga nan kuma sai gidan sarauta, yadda ma dai gidan sarautar da ya gabata akwai role ɗin da Umar M Sharif ya taka da kuma Bintu ta taka, ma'ana Momi Gombe, wacce ta amsa sunan ta a cikin ƙayataccen shirin mai dogon zango wanda ake haska shi a tashar Abba Bashir Mai Shadda, wanda role ɗin shine da Umar M Sharif ya kasance ya bar wa ƙaninsa Garzali Miko, ya auri wacce budurwar da yake so, kuma daga baya suka zo suke soyayya. To wannan yayi matukar taɓa darajar su da kuma sanuwarsu a duniya da kuma masoyansu, inda mutane da dama suke ta korafin su wallahi daga yin wani role ɗin suka ma ji sun daina son su, sun ma fita akan su da dai sauransu. Duk da ma dai fin ne ba wai a gaske ba, kuma ta iya yiwa ito kuskure ne dai za a ce, ba zai ma a ce ta iya yiwa a wajen wasu mutanen su ce hakan daidai ba ne ba, kuskure ne kan. To amma sai dai har yau har gobe abin da muke so muna nusantar da mutane, shi duk irin waɗannan abubuwan ba wai gaske bane ba, ma'ana fin ne wani wasan kwaikwayo ne na nishaɗantarwa, ma'ana entertainment kenan. Baya ga nan kuma sai mu dawo kan kishin maza, kamar yadda ya ƙare a inda ya maida matarsa, ma'ana matarsa tun a dai tsohon fim ɗin suke nuna muku ya maida matarsa bayan ta je ta auri wani, ta kasa zama da shi ne da matarsa. To amma kuma sakamakon yanzu sai yanayin asalin tsohuwar jarumar Hafsat Idris Barauni yanzu girma ya kawo ta da dai sauransu, uzurruka sun yawa, to shi ne aka sauya ta da ƙawar Sumayya a cikin shirin ƙawar Sumayya ta cikin shirin labari na. Shi ma da ɓangaren mahaifiyar tata ita ma duk an dai sassauye dai mutane da dama, inda ƙaninta Garzali Miko ne a asalin namijin kishi wanda ya yi guda da shekara 5 da ta gabata, to yanzu kuma an juya da wani mutumin na daban. To dai kamar yadda kuka sani a tsohon namijin kishi ai ya saki matarsa, inda ya mata saki 3 aka yi ta fafatawa, ya je wajen malami wannan, ya je wajen malami wannan, a ce ba za ta koma ba. To kuma dai a ƙarshe ya samu ya haƙuri ya auri wata. To bayan ya auri watan kuma ya aka samu aka rabu sakamakon tana kawo masa maza cikin gida da dai sauransu, ga wanda suka kalli kishin maza season 1 episode 1. To ci gaban dai wancan namiji kishin ne, ga duk wanda suka ga wancan suka ga wannan sun ci gaban sa ne. Shi kuma albishir din da muke muku da wannan, shi fa wannan fa mai dogon zango ne, za ku daɗe kuna jin daɗin kallon sa kuma ba zai ƙari dole ba. Kuma dama kishi abu ne mai kyau da ya kamata kowane mutum mai hankali mai ilimi ya nuna akan abin da yake so da kuma iyalansa, sai dai amma ya kasance yana yin sa cikin ilimi kuma da hankali, ba wanda zai kasance ya ma jawo ka rasa ma abin da kake kishin a kansa ba. To ubangiji Allah ya sa mu dace. Ga dukkan wanda suke da tambayoyi game da wasu fina-finai da ake haskawa yanzu kuma kuka ga shiru suka bace muku, ko kuma dai abubuwa dai like haka, za ku iya tambayar mu a comment section. Insha Allah za mu yi bidiyo ta musamman domin wayar muku da kai da kuma faɗa muku matsaya da kuma faɗa muku lokacin da za a dawo a haska. In kuma amma dakata ne ga baki ɗaya ma, za mu yi bincike daga majiyoyi masu ƙarfi kuma za mu sanar da ku ya.
a sha kallo lafiya. Mun gode ga wanda kuma ba su daɗin saka muku fim ɗin da muka yi a farko ba. Daga ƙarshe kuma muka fito muke muku bayani to muna ma wasu baku haƙuri. Mun fito ne domin ma'ana mu yi mai sanarwa game da akansa. Saboda mutane da dama suna ta ƙorafi suna ta zuba idanu za su yi zaton an saki season 1 episode 2 kuma sai suka ji shiru ba a saki ba. To ku ci gaba da bibiyar tashar. Insha Allah za a saka muku season 1 episode 2 nan ba da jimawa ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar. Mun gode.